الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau rana ce ta Juma'a 23 ga watan Jumadal Ula. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 14 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Rana ce da muka saba gabatar da karatu cikin littafin Umdatul Ahkam wallafar Abu Muhammad Abdulgani bin Abdulwahid Al-Maqdisi rahimahullah. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun shiga babin kitabun zakati, littafin da yake magana akan zakka, wanda muka karanta a satin da ya huce hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fi ma duna kamsi awaƙin sadaka, babu zakka cikin abin da bai kai uƙiya 5 ba, wala fi ma duna kamsu zaudin sadaka, sannan kuma babu zakka cikin abin da bai kai guda 5 kwara 5 na raƙuma ba, wala fi ma duna kamsata uƙiya ausukin, sannan kuma babu zakka cikin abin da bai kai ausuki 5 ba, shine kwano 300, to shi ma na amfanin gona babu zakka a cikinsa. Sannan muka karanta hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa alal muslimi fi abdihi wala farasihi sadaka, babu sadaka, babu zakka wato akan musulmi cikin bawan shi ko kuma dokinsa, wanda shi ma muka karanta muka yi ƙarin bayani. Sai hadisi na ƙarshe shine hadisin shi ma Abu Huraira, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ajma'u jubaru, ta'adin dabbobi wofi ne, wal bi'ru jubaru, haka nan ta'adin rijiya shi ma wofi ne, wal ma'adinu jubaru, ta'adin wajen haƙar ma'adani shi ma wofi ne, wa fir rikazil kumusu, a cikin binne na dukiyar jahiliya to da akwai kumusi da ake bayarwa 1/5, wanda muka karanta shi satin da ya gabata, muka yi ƙarin bayani, lokaci ya mana muka tsaya akan hadisi na Abi Huraira dai har ila yau ko? To ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da Umara, ya aiki Umar ɗan Khattabi ala sadaqati, wato ya aike shi, ya naɗa shi akan karɓar sadaka ta zakka. Faƙila, sai aka zo aka ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, mana ibnu Jamil, ibnu Jamil ya hana zakkarsa,
wa Khalidu bin Walid, Khalid dan Walid shi ma ya hana zakkarsa, wal Abbasu shi ma Abbas ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zakkar shi. faƙaɗa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yanqimu ibnu Jamil, shi dai ibnu Jamil a bai yi laifi ba, illa an kana faƙira, sai dai dan ya kasance faƙiri, talaka ne, fa aganahu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya wadatar da shi. To don haka bai yi laifi ba dan ya saka wa Allah da irin wannan sakayya. Asalin shi talaka ne, yana fama da kanshi, Allah ya wadata shi. To wannan shine kuma sakamako da zai wa Allah da ya wadata shi. Don haka bai yi laifi ba, saboda Allah, saboda da ya wai har yanzu ga wajen bane ne, ku dinga sa alama, sai dan ya kasance fakiri sai Allah ya wadatar da shi. Wannan a cikin ilmul balaga mun karanta, shi ake kira ta'akidul zam bima yushbihul madah, ƙarfafa zargi da abin da yi kama da yabo. Kaga da yace ma yantaqimu ibnu Jamil, ibnu Jamil bai yi laifi ba, illa an kana faƙiran, sai dai dan ya kasance talaka ne, fa aganahu Allah ta'ala. Kaga da aka ce bai laifi, me kake tunani za a faɗa akan shi? Shine a yabe shi ko? To sai aka waske, sai kuma aka ce tunda dai Allah da ya kasance talaka, sai Allah ya wadata shi. Kun fahimta ko? Kamar Bahaushe yana irin wannan shi ma ko? Shagube za ji ne? To a larabci da shi ake cewa ta'akidul zam bima yushbihul madah. Sai a zo da wata jumla kamar kai ka ce yabansa za a yi, sai kuma ka ji ashe kushe shi za a yi. Sai ce wa amma Khalidu, amma Khalid dan Walid, fa innakum tazlimuna Khalidan. Manzo Allah ya ce lalle ku kam da kuke zuwa ku ce Khalid dan Walid ya ba ku zakka, gaskiya kuna zalunta Khalid. Faqadi tabasa adra'ahu, dan shi Khalid dan Walid ya ma killace, ya tsare silken shi, wa a'tadahu da kayayyakin yakinsa, duk ya tsare su fi sabilillah, ya tsare su fi sabilillah kawai saboda lokacin jihadi a ɗiba a fita jihadi fi sabilillah. An gani ko? Wa amma Abbasu, amma shi Abbasu fahiya alayya wa mithluha, zakkar shi a kaina take, zan bada zakkar shi wa mithluha da kuma kwatankwacin abin da zai bayar din. Sun makala, sa'an nan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, ya kai Umar, amma sha'arta, ashe shin baka san ba anna amma rajuli, cewa ammun mutum ai dan uwan baban mutum, sinu abihi, kamar reshe ne, bangare ne na baban nasa, ai kamar misalin baban shi yake. An gane ko? To wannan shine hadisin yanda ya zo. To a nan wajen ma'anar hadisin a dunkule shine mun ji cewa annabin tsira alaihi salatu wassalam ya naɗa Umar ɗan Kaɓabi domin karɓo dukiyar zakka kamar yadda ya saba
a wajen turawa da masu karɓo dukiyar zakka. To Umar ɗan Khattabi sai ya je wajen wato ainihin Abbasu ɗan Abdul Muttalib, an gane ko, wanda ammi ne na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, da kuma Khalid ɗan Walid da Ibnu Jamil. Yana buƙatar su bashi zakka. To duk wayannan mutane guda uku sai suka hana. To sai Umar ɗan Khattabi ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, yana kai ƙarar wayannan mutum uku daga cikin mutanen, ɗaruruwan mutanen da ya je karɓo zakka daga wajensu, su wayannan sun hana, ba iya wajensu ne aka tura su ba. To amma wayannan mutum uku daga cikin mutane sun hana dukiyar zakka. To sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma shi Ibnu Jamil, shi wannan Ibnu Jamil ɗin wasu na kiran shi da Abdullahi, an gani ko, wasu kuma sun kira shi da Husainan, haka dai sunan nashi dai ya zo Ibnu Jamil ɗin ma'aruf, an gane ko. To sai manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa amma shi wannan Ibnu Jamil ɗin bai da wani uzuri a wajen hana ita wannan zakka ɗin, domin ya kasance faƙiri ne, sai Allah ya wadatar da shi. To da haka yanzu sai yake kishiyantar ni'imar Allah da kuma kafircewa ita wannan ni'ima ɗin, sannan yake kishiyantar godiya ga Allah da butulcewa Allah ɗin. Amma shi Khalid dan Walid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to lalle kam ku nan kuna ma zalunta shi, da kuka zo har kuka ce ma ya hana zakka, to kuna zalunta shi, domin shi filken shi da kayayyakin yakin sa duk ya tsare su fi sabilillah, duk dukiyar tashi ya tsare ta saboda aikin Allah. To da haka ta yaya zai yiwu a ce wato hana zakka ya faru ko ya auku daga mutumin da ya ainihin bada dukiyarsa ya nemi kusaci da ita zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, da ciyar da abin da yake bai zama wajibi a kan shi ba, don wannan tsare dukiya tashi da ya bada ita kawai sanda za a fita jihadi a ɗiba a tafi fi sabilillah, ai ba wajibi bane akan shi. To taya wanda bai hana abin da ya zamanto nafila akan shi ba, to taya kuma wannan za a ce ya hana abin kuma da ya zama wajibi a kansa? Kaga wannan abu ne wanda yake yayi nesa da tunani, yayi nesa da hankali. An fahimta ko? Saboda shi, an fahimta ko dai saboda shi din nan ya ajiye wato wa'annan kayayyaki saboda tattali nan gaba ya amfani da su a wajen jihadi fi sabilillah. To kaga abin da aka ajiye shi don yin tattali a gaba, kun fahimta ko, ba don kasuwanci ba, to babu zakka a cikin shi, kamar yadda karatun ya gabata, saboda ba dukiya ce wacce za ta dinga haɓaka ta hanyar kasuwanci ko wani shi ba. An siye ta ne saboda tanadi aka ajiye, to wannan ba a fitar da zakka a cikinta. To amma shi Abbasu amin Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi da kansa ya ɗau lamanin ba da zakkar da zai bayar, sannan kuma zai iya ɗauka cewa abin da ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya haka saboda matsayin shi da muƙamin shi a wajen manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam ne, saboda abin da yake nuni akan wannan shine cewarsa amma alimta anna ammar rajuli sunu abihi, baka san cewa ammin mutum kaman wani reshe ne na babansa ba,
kamar wani ɓangare ne na mahaifinsa ba? An fahimta ko? To saboda matsayinsa ne da mukamin shi a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya dauki lamanin cewa zai ba da zakkar shi da kwatankwacin abin da zai bayar tare da nasa. An fahimta ko? Ko kuma saboda shi Abbasu din ya ma ba da zakkar shi ta shekara 2, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karba. Abin da yake nuni kuma akan wannan magana ta ƙarshe yanzu shine abin da ya zo da sanadi wanda yake da'ifi daga Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ta'ajjala min al-Abbas sadaqatuhu, ya gaggauto da wato ainihin a sadaka ta Abbasu sanataini ta shekaru 2. Ai ya gabatar da ita, ya gabatar da sadakar wato ainihin zakka ta Abbasu ne tsawon shekara 2. An gane ko? Kuma hadisin wannan Bazzar ya fitar da shi a Musnad nashi, kuma hasanahu al-Albani. To ko da ya zamto wannan dalilin ne ko saboda matsayin shi ne a wajensa yasa ya ɗauki lamanin zai biya zakkar tashi kuma zai ƙara da kwatankwacin abin da zai bayar, ko kuma saboda ya riga ya bayar da na shekara 2 manzon Allah ya karba saboda wannan ruwayar. An fahimta ko? Da haka a koma kuma a ce da shi ya ƙara badawa, kaga sai ya zamto an zalunce shi. An fahimta ko? Ko a ce a zo a ce bai bayar ba. Sannan abu na gaba daga cikin hadisin za mu iya ciranto hukunci na shar'ancin shugaba ya aika da masu karɓo dukiyar zakka. Hadisin ya nuna haka, kuma in sun zo a ɗauka a basu. Sannan abu na gaba a cikin hadisin da akwai bayanin halaccin kai ƙara wato wanda ya hana ba da zakka zuwa ga wanda zai tilasta shi akan ya ɗauka ya bayar ɗin. Hadisin ya nuna haka. Sannan misalin irin wannan ana iya ƙiyasinta da duk wata ƙara, an gane ko, na mutumin da ya hana wani abu wanda yake wajibi akan shi ya bayar. To ana iya kai ƙarar wannan mutumi ɗin wajen wanda zai tilasta shi ya ɗauki wannan abin ya bada shi, ko kuma wanda yake aikata wani abu wanda yake haramu, to ana iya kai ƙararsa wajen wanda zai tilasta shi ya bar aikata wannan abin da yake haramun din. An gane ko? Sannan hadisin har ila yau a cikin shi ya nuna mana wato munin wanda yayi musu ko yayi wato ainihin ya butulce wa ni'imar Allah a gare shi. To abin yana da muni a shar'ance da kuma hankalce. Kana talaka baka da ko sisin kwabo, sai Allah ya wadata ka, sai kuma ɗan abin da zaka dinga cirewa kana bayarwa haƙƙin Allah ka dinga ganin ƙyashi. To kaga wannan wani abu ne wanda yake mai muni a shari'a kuma mai muni ne a hankalce. Dafa baka da shi, Allah ya zo ya baka. To me ya kamata ka yi shine ka kishiyanci wannan ni'ima da Allah yi maka da godiya a gare shi, ba da kuma butulce masa ba. Sana abu na gaba a cikin hadisin mun ji cewa lalle abubuwa waɗanda aka tsare su, kayayyakin da aka tsare su saboda Allah dan ai aikin Allah da su. Kun fahimta ko? Ko da kamar yadda misali wannan markazi ne, a ce yau gashi an samu wani kuɗi ko wata kaddara ko wani amfani haka, misali an yi noma wanda adadin shi ya kai a fitar da zakka. To kaga shi wannan tunda an habasu ɗin shi ne saboda aikin Allah, ba za a fitar da zakka a cikin shi ba. Kun fahimta ko? Duk wata dukiya da aka tsare ta saboda Allah ko aka tattale ta dan ai aikin Allah da ita, to babu zakka a cikin wannan dukiyar. Kun fahimta ko?
dalilin haka a wannan kuma shine wa zalika ala anna uzrahu fi man zakati huwa ja'alaha waqafan, saboda ai kaga anan mun ji cewa uzurin da ya hana shi wato ainihin wane ne Khalid bin Walid ya bada zakka shine ya sanya dukiyarsa a matsayin waƙafi fi sabilillah, an gane ko kuma saboda ya tattale ta ne a wajen shi take, amma saboda aikin Allah kaɗai, ba dan yi amfani da ita a karan ƙashin kansa ba, an gane ko. Sannan kuma a cikin hadisin hadila mun ji jawabu ja'al ashiya, halaccin sanya abubuwa a matsayin waƙafi fi sabilillah, ya halatta a sanya wani, ka ɗauko wani abu ka ajiye shi ne a matsayin waƙafi fi sabilillah, a dinga yin amfani da shi saboda Allah, an fahimta ko. Sana abu na gaba, uzuri game da abin da ya shafi Abbas, wato mun yi magana cewa yana iya ɗaukar ko kuma amma da itizaru anil Abbas, ba da uzuri da aka yi game da Abbasu ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam, to yana iya ɗaukar ifadatul jawabi ta ajili zakati, wato fa'idancin ko kuma za mu iya fa'idantuwa a cikin shi da cewa ya halatta a gaggauta ba da zakka din. Kun gane ko? Saboda mun ji cewa menene daga cikin uzurin da aka baiwa Abbasu shine tana iya ya zamto cewa ya ba da zakkar ta shekara 2 ne gaba daya, manzo Allah ya karba. An fahimta ko? Sannan kuma yana iya ɗaukar a cikin uzuri na biyu kenan, shine a wani tahammulin zakati kenan, amma wajaba alaihi, wani yana iya ɗauke nauyin ba da zakkar akan wanda zakkar ta wajaba akan shi, ba shine uzuri na biyu ba, ko dan shi manzon Allah ya ɗau nauyin cewa shi zai ba da zakkar a madadinsa, kenan wani wanda zakka ta wajaba akan shi, baba ne da ɗa, kowannensu zakka ta wajaba akan kowa, to sai uban ya ce shi ya ɗau nauyin zai ba da zakkar da ɗan zai bayar, yi ma ya haɗa da tashi, ko shi ɗan ya ce ya ɗau nauyin zai ba da zakkar da baban zai bayar. Shi ne abin da za mu fa'idanta da shi a cikin hadisin a daidai wannan gaba. Sannan kuma wa yub'idu an, domin ku abu ne wanda yake zai yi nesa da hankali a ce Abbasu ya hana zakka da gairi uzuri, ba tare da wani uzuri ba. Kun fahimta ko? Sannan abu na gaba a cikin hadisin za mu ga akwai girmama shi ammi ɗin, ɗan uwan mahaifi. Sannan kuma har ila yau a cikin hadisin yana nuna mana girman haƙƙin ɗan uwan mahaifi ɗin, domin kaga manzo Allah ya ce kaman shi a manzila ta uba yake, bi manzilati ab al'ab, sabanin yanda mu yanzu muke mu'amala, shi uban kanin uban bai jin kai ɗan a matsayin ɗansa, kai ma kuma baka ji a matsayin ubanka yake. Kun fahimta ko? To wannan kenan. To sai hadisi na gaba ko? Wa alaikum salam. Tashi daban, ka gane ko? Tashi daban, ta kai misali na a fitar da zakkar, ka fahimta ko? To shine sai ka ce to zaka bada nasan a madadin shi ya rike nasan, ya ƙara riƙewa, ka gane ko? Shine abin da ake magana. Ai wala Allah in ku biyun kuka in aka hada kila ba zai kai nisabin ba, ko ba haka ba? To ana maganar shi tashin ta kai nisabin, zaka fitar mishi, zaka bayar a madadinsa, yayi misali kenan, ka gane ko? Shine na
shi ma an zai fita da tashi kenan yawa ka fahimta ko to an Abdullahi bin Zaid hadisi na gaba an karbo shi daga Abdullahi bin Zaid bin Asim al-Mazini radiyallahu anhu kala ya ce lamma afa Allahu ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam yayin da Allah ya bawa annabin shi fai'u ai dukiyar ganima ita ake kira fai'u wacce ba a yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai ba a kwama yaƙi tsakanin su ba guduwa suka yi suka barta kun fahimta ko to wannan ta zamto fai'u kenan to lokacin da Allah ya ba da fai'u ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam yawma Hunain a ranar yaƙin Hunaini kasama fin nasi to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan dukiyar a cikin mutane ai a tsakanin mutane wa fil mu'allafati qulubuhum da kuma cikin waɗanda ake lallashin zukatansu su tabbata a musulunci walam yudil ansara shay'an amma ba a baiwa mutanen Madina komai ba faka annahum wajadu fi anfusihim to sai suka kamar sun samu damuwa a cikin zukatansu if lam yusibhum ma asaban nas saboda lam yusibhum ma asaban nasa ko wato ba a ba su ba irin abin da aka bai wa mutane ko bai same su ba irin abin da ya samu mutane abin da aka ɗauka aka bai wa sauran wa'ancan mutane su ba a ba su ba kun gane ko fakaɗabahu to sai manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai ya zo ya musu huɗuba faƙala ya ce ya ma'asharal ansar ya ku taron mutanen Madina alam ajidukum dullalan shin ban same ku kuna batattu ba fa hadakumullahu bi Allah ya shiryatar da ku ta sanadiyar zuwa na wa kuntum mutafarriqina sannan ba ku kasance a rarraba ba ai bi ma'ana kawunan ku ba a haɗa ba kowa a warwatse fa allafakumullahu bi sai Allah ya haɗa zukatanku ta sanadiyya na wa'alatan ashe ban same ku kuna talakawa ba fa aganakumullahu bi Allah ya wadatar da ku ta sanadiyyar zuwa na kullama qala shay'an duk lokacin da ya faɗi wani abu qalu sai su ce Allahu wa rasuluhu aman Allah da manzon shi su ne mafiya baiwa akan mu qala sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yamna'ukum an tujibu rasulullah duk abin da na faɗa sai dai ku ce Allahu wa rasuluhu aman me ya hana ku ba za ku baiwa manzon Allah amsa bane qalu suka ce Allahu wa rasuluhu aman ai dai kamar yadda muka faɗa Allah da manzansa su ne mafiya baiwa a kanmu ƙala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daushi ito ai da kun so da kultum kuma da kun ce ji ita na kaza wa kaza ashe kai ma baka zo mana a yanayi iri kaza da kaza da kaza ba kai ma ai ka zo mana a yanayin da mutanenka sun kore ka mun karɓe ka mun baka masauki mun ma kaza mun ma kaza alatar dauna yace to shin ba za ku yarda ba ku gamsu an yi zahaban nasu a ce mutane su tafi bishati walba'iri da akuyoyi da raƙuma ba za ku yarda da wannan a zuciyarku a ce sauran mutane sun tafi da akuyoyi da raƙuma
wa tadhhabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ku kuma a ce kun tafi da manzon Allah zuwa gidaddajin ku ba? An fahimta ko? Ku da su wa ya fi samun gata? Laulul hijira, manzon Allah ya ce ba dan hijira ba la kuntu imra'an min al-ansar, ba da ban hijira da irin falala da ladan da yake cikinta ba, ni ma da na kasance mutum ne daga cikin ansarawa mutanen Madina. Walau sadakan nasu wadiyan, da a ce sauran mutane za su shiga wani kwari wa shi'iban da wata unguwa, la salaktu wadiyal ansari wa shi'abiha, ni dai in ji manzo Allah sallallahu alaihi ce da na shiga kwarin ansarawa da kuma unguwarsu. Al-ansaru shi'aru, manzo Allah ce su mutanen Madina fa yar ciki ne, su mutanen Madina riga ce yar ciki, tace shi'ar, irin kamar singiletin nan wacce take jikinka, take taba fata jikinka. Wannasu ditharu, su kuma sauran mutane su ne rigar sama kamar wannan da take sama. Ko ka ce su mutanen Madina yar ciki ne, sauran mutane malin malin ne. Kuma fahimta ko? Innakum, manzo Allah ya ce lalle ku din nan fa satalqauna ba'di athara, ya kamata tun yanzu ku fara baiwa kanku training da atisayi, dan za ku haɗu da babakere a bayana. Tun yanzu gara ku fara cire rai da abin duniya, ku fara yin haƙuri akan abin duniya, dan cikin mu'jizar da ya yi musu bayani za su haɗu da babakere a bayan shi. Fasbiru, Allah ya ce to ku yi haƙuri idan wannan lokaci yayi, hatta ta da ƙauni al-haut, har sai kun haɗu da ni a tafkina. An gani ko? To wannan shine hadisin abin da yake magana. Ma'anar hadisin a dunkule, musulmai sun haɗu da mushrikai a yaƙin Hunaini. A wannan yaƙi sai Allah ya rusa mushrikai, suka gudu, musulmai suka ganimato dukiyoyinsu, shine muka ce suka samu fai'u na dukiyarsu. To ya kasance wasu mutane daga cikin jagororin Larabawa sun abotaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin Hunaini, wa'inda suka musulunta, an gane ko, amma imani bai riga ya kafa a cikin zuciyarsu ba. Sababbin musulunta ne, imani bai riga ya kafa a cikin zuciyar ba. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya baiwa wa'annan mutane wata kyauta ta ganima wacce take mai gwaɓi mai yawa. Saboda me? Domin lallashin zukatansu su tabbata akan musulunci. Kun gane ko? Sannan kuma domin saboda wannan a kame wani sharri wanda yake mai girma akan musulmai. An gane ko? Sannan kuma domin ya zamanto su ƙara kwaɗayi akan musulunci. Da haka sai ya shigar da wato ainihin a su kansu 'yan cikinsu a cikin wa'annan sadat ɗin, ko ya ba su wannan dukiya ɗin ta ganima ɗin, ya raba musu, bai baiwa ansarawa komai daga cikin wannan dukiyar ba. Me dalili? Saboda dogaro zuwa ga abin da Allah ya ƙawata shi a cikin zukatansu na imani, wanda wannan abin da za a ba su na tarkacen duniya ba zai ƙara musu komai ba, sannan kuma in an hana su hanawar ba za ta rage musu komai ba na imani. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dogaro da wannan yasa ya bai wa'ancan, su kuma wa'annan da sun riga
sun kafu, imaninsu ya dafu, bai ba su ba. Ai ana iya kai ga wannan matakin a wajen da'awa. Shi dama wannan a tasarruf ne fil ra'iyya. Shi rabon arziki irin na ganima irin wannan ko fai'u ko arzikin ƙasa yana hannun shugaba gwargwadon yadda ya ga maslaha. Ne ya ba wancan, ya hana wancan. To irin wannan ba a tuhumar shugaba da zalunci ko a ce za a mai inkari akan irin waɗannan abubuwa. Ai akwai wanda yake shi matsayinsa ya kai ma ya bada nasa a bayar aiwa addinin aiki. Ko ba haka ba? Ya kai imanin shi ya kai wannan. Irin su Abubakar su ma ba a ba su ba. Suna wajen su Umar duk ba a ba su ba. Kun gane ko? Saboda su yanzu matsayin waɗannan su ya kai ba wannan fai'u din ba, har ma da na aljihun suna iya fitowa su ƙara a bawa wa'ancan din. Ai imani ne. Ran da su ma ya kafa a zuciyarsu su ma din za su ba da nasan addinin aiki. Kun fahimta ko? Da haka ko da a irin harkar da'awa irin tamu ta yanzu a dinga kulawa da irin wayannan abubuwa. Akwai abin da za ka ga wani lokacin an yi wa wani ba a maka ba, duk da wala Allah kai ka fi cancanta a naka ganin awa. To irin wayannan hangen da ana yin su. Kun fahimta ko? Tana yi wa daidai lokacin kuma wayanda bai baiwa din ba sun fi soyuwa a zuciyar sama da wayanda ya baiwa, haka ne ma. Kun gane ko? Amma wancan an bashi ne dan tsoron in ba a bashi ba to wannan zai iya zama sanadiyar Allah ya kifa fuskar shi a wuta. Zai iya ridda ma ya bar addinin. Kun fahimta ko? To sai a bashi saboda a tsamo shi. Kun gane ko? Yawwa. To dan haka wannan kenan. Sai dai duk da haka san abin da aka halatta musu daga cikin wannan dukiya din da kuma irin abin da wato suka samar da shi da takubbansu da jihadin da suka yi, to sai ya samar da wani abu a cikin zukatansu, ya ɗarsar da wani abu a cikin zukatansu, saboda sun ga ganimomin da su ne suka samu an raba ta an baiwa wasunsu, su kuma ba a ba su komai daga cikin wannan ganimar ba. To ba su ankare kuma sun gano irin hikima wacce ta dace wacce ake nufi da hakan ba. Ba su gano wannan hikimar ba. Wacce hikima ce da ta dace ake nufi da irin wannan abin ba su gano ba. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci abin da yake cikin zukatansu, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara su, ya musu huɗuba. Duk lokacin da wani abu irin wannan ya faru, wata shubuha ko kaga menene wani abu, ko da mutum bai zo yayi tambaya ba, ka same shi kai kuma ka warware ne wannan shubuha. Da in ba sa'a ba zai iya yin tambayar ba, kuma zai je yana faɗin wata maganganu, wala Allah wannan magana ta zamo sanadiyar fitina a kansa. Kun gane ko? To da haka manzo Allah sallallahu da ya ga wannan sai ya zo ya musu bayanin ga dalilin da yasa yayi kaza, ga dalilin da yasa yayi kaza, ya gusar musu da wannan shubuhar. Da haka duk lokacin da ga wani abu ya faru kake ganin za a iya zargin ka, za a iya tunani kaza akai, to kai kokari ka yaye wa mutane duk wannan shubuha din, kana zarge ka akai. Kun gane ko? To da haka manzo Allah abin da yi musu kenan, ko ya musu hudu ba yake cewa ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina, alam ajirkum dullalan, ashe ban same ku kuna batattu ba, fa hadakumullahu, Allah ishi yadda ku ta sanadiyata, wa kuntum mutafarriqina, kun kasance a rarrabe, fa allafakumullahu bi, Allah ya hada ku ta sanadin zuwa na, wa alatan, ba ku kasance talakawa ba, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadatar da ku saboda zuwa na. A duk lokacin da ya faɗi wani abu sai su ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzon shi su ne mafiya baiwa a kanmu. To a lokacin da ya ambato musu wato ni'imominsa wanda suka ko kuma ni'imomi da suka zo musu
ta hannunsa na shiriya wadda ita ce mafi girman abin nema a wajen kowanne mai hankali, da kuma haɗuwar zukatansu bayan yaƙe-yaƙe mai tsanani da yake faruwa a tsakaninsu, da kuma faɗace-faɗacensu wanda suke hallakarwa da ƙarar da su, da kuma ni'imar wadata bayan talauci. Wannan wadata bayan talauci shine ta hanyar samun ganimomi, an yi yaƙe-yaƙe, an samu gana'im, kuma an ƙassama su, wani ya samu fulotai, wani ya samu gonaki, an samu kuɗaɗe da shauransu dai. An fahimta ko? Sannan kuma an samu masu raya kasuwanni na garin Madina, wanda da kasuwannin duka a mace suke, ba sa ci. Amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasuwannin aka rayar da su. Ta hanyar me? Ta hanyar zuwan wato ta hanyar kasuwanci da kuma noma. 'Yan kasuwa da manoma suna cin kasuwannin. Me dalilin da yasa? Saboda a lokacin manzo Allah da ya dawo Madina, kaga Madina ta koma me? Asima ta musulunci, ta koma daula ta musulunci. Kun bayyana ko? Da haka sai zamto kenan gari ya rayu, imani kuma ya kafu. Duk wannan fa bayan kuma wancan tsohon talauci da suka yi fama da shi a rayuwarsu a lokacin jahiliya. To yana daga cikin wato karamci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, karamci na ɗabi'un shi da kuma soyayyar shi da kuma son adalcinsa, da ya gama gaya musu wannan, to kuma sai su ma ya ambato musu wato abin da suke da shi ko suka yi masa na wato ainihin me za mu ce na gudunmawa goma ta'azzi. Su ma sai ya ambata musu wasu hannaye da suke da shi masu haske, wata rawa da suke da ita da suka taka, an fahimta ko, akan wannan addini na musulunci da kuma musulmai gabaki ɗaya, saboda karamci na ɗabi'unsa da kuma san adalcinsa. Su ma me suka yi? Kaga awau almuhajirina, su ne suka taro muhajirai suka ba su masauki. An fahimta ko? Su suka baiwa muhajirai, shi kanshi manzon Allah yana cikin su suka ba su masauki. Sannan kuma suka taimake su bayan mafiya kusacin mutane a wajensu sun yi adawa da su, sun musu jafa'i, sun ƙaurace musu. Su ne danginsu na garin Makka da sauran garuruwa da aka samu wasu muhajirai su ma sun yi hijira sun dawo Makkan, daga nan kuma suka dawo Madina din. Kaga su ma wannan ai gudunmuwa ce suka bayar, ba ya karama ba. Sannan wannan dangi nasu sun fitar da su daga gidaddajinsu da dukiyoyinsu, amma da suka dawo wajen mutanen Madina sai suka samu mafaka, suka samu taimako daga wajensu, da kuma menene liyafa, irin liyafar da ake yi wa baki, karramawa ta bako, duk sun samu wannan daga wajen mutanen Madina. Har wannan ya mantar da su irin wato ainihin abin da suka baro na garuruwansu da iyalansu, saboda irin wannan muwasat, bi ma'ana buɗaɗawa da aka yi musu, har wannan ma ya mantar da su wancan abin da suka bari. To sa'an nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ya lallashi wa'annan mutanen Madina daga wannan abin da suke kallo na tarkacen kayan duniyan nan. To sai manzon Allah iso ilallashe su kauda kansu daga wannan tarkacen duniyar.
zuwa ga abin da yake a cikin shi da akwai alkhairi na duniya da lahira, su fuskanci wannan kawai. Yake cewa ala tardauna an tadhhaban nas, ba za ku yarda mutane su tafi bishatu wal ba'ir da akuyoyi da raƙuma wa tadhhabuna bi rasulillah, ko kuma ku tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum zuwa gidaddajin ku ba. To dan haka sai ya zamanto babu wani abu da wayannan bayan Allah ya kasance daga gare su face sun nuna yarda, idanuwansu suna zubar da ƙwalla na farin ciki da irin wannan falala wacce take mai girma, da wannan bushara wacce take mai girma wacce manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya musu. Sannan suna zubar da ƙwalla ta nadama da kuma zargi akan kawunansu, an gane ko? Sannan zukatansu waɗanda suke tatattu fes suka ƙara haɗuwa da zuciyar annabinsu wacce take mai tsarki, an gane ko? Suka ƙara rungumarsa, suka rike shi hannu biyu, alaƙa ta ƙara ƙarfi tsakaninsu. Sa'an nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya kuma nitsar da zukatansu, ya faɗaɗa ƙirjinsu ta hanyar shelanta wa mutane falalar wa'annan ansar da darajojinsu masu girma, saboda abin da suke da shi na falalar shiga musulunci da kuma imani tun a karan farko, da kuma taro mutanen Madina su ba su masauki, da taimakon manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam kanshi da kuma addinin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laulal hijira, ba da ban hijira ba la kuntu imra'an min al ansar, da na kasance mutum ne nima daga cikin ansar. Walau salakan nasu wadiyan, da mutane za su shiga wani kwari, aushi iban, ko kuma su shiga wata unguwa, da salaktu wadi al-ansar, ni dai da na shiga kwarin mutanen Madina wa shi'abiha da kuma unguwarsu. Da haka manzo Allah ya ce al-ansaru shi'aru, su mutanen Madina fa yar ciki ne dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen manzo Allah su mutanen Madina kamar yar ciki ne, da kuma addinin kanshi ma na musulunci, su kamar yan cikin gida ne. Sauran mutane kuma su ne dithar, su ne yan baya. Nace kamar yan ciki da malin haka mutanen Madina suke a wajen manzon Allah da shi kanshi addinin nan. Shi yasa manzon Allah ya ce ba a ƙarshen menene duniya imanin ma gaba ɗaya ba zai tattare, inda ka san mucijiya yanda take tattare, take nannaɗewa gaba ta koma ta tare, to imani ma nan gaba zai nannaɗe ne koma ya tare a garin Madina. Kun fahimta ko? Warai da gaske. Kuma ko yanzu wallahi in ka san garin nan da irin malaman da suke ciki, wato su na daban ne irin malaman da suke garin Madina. Duk wani batacce za ga yana ma ɗan ganin damar malaman Makka, amma malaman Madina, kun gane ko? Wato ana da shakka da shayinsu har a yanzu a duniya. Duk wanda ya san malaman, su ne suke yaya asirin duk wata bid'a, aqidar su a tsaye suke akan manhaji daram. Duk wani bid'a da za ga wani lokaci yana dan wani wargi da shauransu, ko ya je Makka ma hai wani wargi, to ba zai je Madina ba. A sosai ko in ya je can ya kai kansa. Kun fahimta ko? Sosai kuwa, wallahi ina ga muku har yanzu haka abin yake. Kun gane ko? To dan haka wannan kenan. To dan haka kaga yake cewa kaji yanda su suke, su imani dan cikin gida ne a wajen su. Sauran mutane kuma su ne mai, su ne yan waje. An gane ko? To dan haka sai yake cewa
wato ainihin wanda su dan haka su ne nan aula bihi, su ne mafiya cancanta da shi kanshi annabin da kuma wato ainihin addinin gaba daya. Dan haka da wannan wa'azi din wanda iratsa jikinsu da kuma wannan daraja wacce take mai girma wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da mutanen Madina, to su kansu sai suka sani, sannan wasunsu ma daga cikin mutane suka san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ashe ba ya hana su ganima bane, ya baiwa wanda ba su kai su ba a wajen imani da kuma fara shiga musulunci da falala, sai dan dogaro akan abin da ya tabbata a cikin zukatansu na imani wanda yake kafaffe. Dogaro da wannan shi yasa manzo Allah yi haka, da kuma fifita musu lahira akan duniya. Wannan shine dalilin da yasa su suka san wannan, sannan kuma sauran mutane ma duk suka san wannan. Ba dan haka ba to da ashe kaga nunawar kanta da suka yi na damuwar wani alkhairi ne Allah ya nufata, shi yasa hakan ta kasance. Sa'an nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambato wata alama daga cikin alamatun nubuwa. Wace ce? Shine yace da sanne za a yi babakere da wannan duniyar a kansu. Kun gane ko? Don haka kada wato ya zamanto hakan ya dame su, sannan kuma kada hakan ya motsar da kamewar zukatansu, domin wannan kayayyakin duniyan nan ‘yan kaɗan ne, duk abin da Allah ya baka ɗan ƙalilan ne. Don haka manzo Allah ce su yi haƙuri har sai sun haɗu da shi a tafkin shi na alkausara, domin shi haƙuri wanda yake mai kyawu irin wannan yana daga cikin sabuban gangarawa zuwa ga wannan haudu ɗin tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da manzo Allah ya faɗa, wannan mu'ujizar ta annabta ɗin ta tabbata bayan ƙarewar zamanin wato ainihin khulafa'ur rashidun. An samu mulki na daula ta bani umayya, an samu mulki na daula na bani abbasiya, duka wa'annan mulkin da aka yi duka ba mutanen Madina a ciki, kuma a ƙasar su ake yi. Kun fahimta ko? Amma duka babu su a ciki, amma kuma haka suka yi haƙuri shekaru ɗaruruwa ana yin mulki ko ake mulka a garinku, amma kuma ko mukami daga cikin gwamnatin ba a baku, saboda mulki ne aka dinga shi na wani family guda kawai. An fahimta ko? To sai dai mu ce kamar yadda malam ya ce Allahumma alhiqna bihim, ya Allah ka riskar da mu da wayannan bayan Allah, wa walidaina da iyayenmu, wa walidina wa mashayikina, da kuma shehunnanmu, malamanmu da makusantanmu, da kuma sauran musulmi ga baki daya, da rahamarka da falalarka ya arhamar rahimina ya akramina ko? To hadisin a gurguje akwai fa'idoji masu yawa. Na farko, a cikin hadisin mun ji ida'ul mu'allafati qulubuhum, ana baiwa wa'inda ake lallashin zukatansu dukiyar ganima. Kaga za mu iya kiyasin kuma wato ainihin dukiyar zakka akan ita wannan kanta. Kun gane ko? Wanda ake lallashin zuciyarsa ya shiga, ake fare zai karɓi musuluncin ko kuma ya tabbata a musuluncin. Kun gane ko? Gwargwadon yanda shi imam ya ga dacewa da kuma ijtihadinsa, ya halatta ya ɗauka, bi ma'ana shugaba gwargwadon ijtihadinsa da ganin dacewarsa ya ɗauki dukiyar ganima ko ma dukiyar zakka ya baiwa mu'allafatu qulubuhum. Kun gane ko? Sannan abu na gaba, a cikin hadisin mun ji jawabu hirmani man wufiqa bidinihi, ya halatta a hana wanda aka aminta da addininsa, a hana shi zakar.
ko duk wani abu na tarkacen duniyar nan. Kun gane ko? Duba da maslaha wato ta amma shine kowa da kowa. Sannan abu na uku, lallai kwaɗayi a cikin abubuwa wanda suke na duniya, mutum ya dinga kwaɗayi a cikin wani abu na duniya, to wannan baya gurɓata imanin mai kwaɗayin da ikilasinsa. Kun gane ko? Ai kaga al-ansar anan sun yi kwaɗayi akan abin da aka baiwa wasu wanda ba su ba, to wannan za a ce ya ɓata imanin su da ikilasin su? A'a, sai dai idza kana lam ya'mal li ajali dunya faqat. In dai ya zamto cewa aikin da kai dama ba dan duniyar bane kadai, Allah ne farko a ranka. Kun gane ko? Addinin ne farko a ranka, shi dan daga addinin kake abin da kake yi. Amma kuma sai ya zamto cewa akwai dan wani abu da ake samu yake zuwa, sai ka dan sa rai in an samu kai ma a baka. Wannan ba za a ce ya ɓata wancan aiki da kake yi don addinin naka ba. Kun gane ko? Tunda dai asali ba don wannan ɗin kawai kake yi ba, in dan shi kawai kake to ka ɓata niyyarka. Da haka kaga ai a nan wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zarge su ba akan wannan kwaɗayin da suka yi, ko ya zarge su akan wannan? Bai zarge su akai ba. Sannan abu na gaba a cikin hadisin da akwai bayanin shar'ancin yin wa'azi da huɗuba a cikin munasaba. Kun gane ko? Da kuma bayanin gaskiya. In an samu wata munasaba wajen haɗuwar mutane a wajen wani taro, to akwai wata gaskiya da ake so ya kamata a yi bayaninta. To a cikin wannan hadisin mun ji shar'ancin yin haka. Ba za a ce in an yi haka an da bid'a ba. Kun fahimta ko? Mutane ne suka taru a wani waje, ko menene, ko taron menene aka goyi. Kun fahimta ko? To sai aka ga to akwai buƙatar a yi wa'azi, a ɗan yi tunatarwa akan wata gaskiya da ya kamata a yi mutane bayaninta. To wannan an yi ba za a ce an yi bid'a ba. Kun gane ko? Sannan abu na gaba, lallai kwamanda da kuma shugaba da kuma wanda suke gwamnoni haka, ba a so su dinga tasarrufi a cikin sha'ani na kowa da kowa, wanda wato wata bukata wacce za ta game kowa da kowa, ba tare da suna yin bayanin manufarsu ba a cikin wannan tasarrufin ba. Kun gane ko? A matsayinka na wani shugaba na wata tafiya ko wani kwamiti ko wani abu da za a gabatar, to ya kamata wannan aiki da za a gabatar aiki ne wanda yake ya shafi kowa da kowa. To ya kamata a ce a dinga yin bayanin, an gane ko? A dinga yin bayanin wato tasarrufi na yanda wa'annan abubuwan suke gudana, saboda kowa ya samu gamsuwa da nutsuwa a cikin zuciyarsa. An gane ko? Tare da cewa ba dole bane ba fa mutum ya ce a shi in bai gamsu kuma sai an ba abin da me, amma dai akwai buƙatar kai ka dinga yin bayani dan a aminta da amanarka. Kun gane ko? Kar ka jawo kanka zargi a wajen wayanda kake wannan mu'amalar ko kuma kake jagoranta din. Kun fahimta ko? Sannan abu na gaba a cikin hadisin bi ma'ana can muka ce idan ga bayanin manufarsa ko shine kaunin nabi sallallahu alaihi wasallam rahama wa baraka alal umma. Manzala sallallahu rahama ne, albarka ne shi akan al'umma, musamman ma mutanen Madina. Sana abu na gaba a cikin hadisin mun ji abin da mutanen Madina suke da shi na falalar imani da kuma taimakon Allah da manzon shi, wanda wato ya wajabta fifita su ko kuma ya wajabta fifita wasu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuma hakan ya wajabta soyayyar shi a gare su da kuma gabatarwarsu ko a gabatar da su akan wasunsu. Sun fifita shi, sannan sun so shi,
kun gane ko? To wannan ya sanya suka zamanto suna gaba akan wasu. Sannan abu na gaba a cikin hadisin mun ji wata alama daga cikin alama ta annabta. Duk da wannan muna magana fa akan manƙaba ne na al'ansar ɗin. Kun san shi dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ɗauki wani mutum ko ya ɗauki wata ƙabila yana koɗata, sai ka ɗauka duk duniya ba wata ƙabila ko ba wani mutum da ya fi shi. To kar ka fitar da sakamako daga iyanan ka ce to kenan ashe wayannan su suka fi har mutanen Makka ko da shauransu. A'a, ba haka bane. Haka manzo Allah yake yi. Kun fahimta ko? Nan ana magana manƙaba ne da darajar mutanen Madina. Amma ba dan haka ba, ai mutanen Makka suna gaban mutanen Madina. Da inda Allah yake magana akan mutanen Makka da Madina, mutanen Makka yake fara kaddamawa. Kun gane ko? To amma ka tattaro kowannen su bayanin da aka yi akan manƙaba da darajarsa, a nan to sai ka fitar da sakamako guda ɗaya. Kun gane ko? Yawwa. To da haka wannan shine, haka in ka dauko kan sahabbai kowannen su in ka ji manzo Allah yanda yake yaban wani sahabi nashi, sai ka ce to ai ashe wannan ya fi duk sauran sahabban. To ba haka ake yi ba. Ka tattaro nasin gaba ɗaya ka ji kowa irin yaban da yi masa. To a nan ne za ka iya fitar da sakamako guda ɗaya ka ce to ashe sahabi wani duk yana gaba da su gaba ɗaya. Haka ake yi. Kun gane ko? To don haka kuma abu na gaba, wato a cikin wannan hadisin da akwai bayanin alamatu min alamatin nubuwa, wata alama daga cikin alamomi na annabta, domin fa inna ma zakaru abinda annabi ya ambata na abin da zai auku da ansarawa, to ya auku daga wajen wasu sashin sarakuna wa'anda ba su san mutuncinsu ba da kuma rigayensu a wajen musulunci da kuma addinin gaba ɗaya. Kun gane ko? Sun kaskanta su ɗin, sun dinga yin shugabanci ɗin kuma babu su ɗin a ciki. Kun gane ko? Sannan abu na gaba, annas sabar aljamil, haƙuri mai kyau akan musibu irin wa'annan yana daga cikin sabuban da ke sanyawa mutum ya gangara tafki na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To ina ganin sai mu tsaya nan ko? In Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi akan hadisi ko kuma babin da yake magana akan sadaqatul fitr ko? Allahu a'lam. Wa alaikum salam. Idan ba kwarai da gaske, wannan duk dan adam yana so in yi abin kirki a yaba masa, kowanne dan adam kowaye shi. Ka fahimta ko? Wannan bai nuna cewa wai aikinka ya ɓaci ba, dan wannan jin daɗi da za ka yi a ranka kuma ka ɗan ji daɗi ba in ba a gode maka ko an yaba maka a kai ba. Ka fahimta ko? Yawa, amma asali ba dan wannan ɗin kai ba, asali kayi ne dan Allah. Hisa ko da ba za a yi wannan godiyar ba, ka san kai ba za ka ƙi ba, amma dai da za a yin za ka ɗan ji daɗi a ranka, wannan babu wani laifi a kai. Ka gane ko? Alaikum salam. Shine niyyar mai kyawu din ta zamto ita ce kan gaba. Ka gane ko? Yawa, to dan wannan kuma ta shigo daga baya, wannan ba zai bata aikin mutum ba insha Allah. A'a, babu misali kenan. Ka gane ko? A'a, makabartar ce ma ake magana akan darajarta. Makabartar baqi'ul garqadi wanda muka karatu a nan wajen akanta. Manzala akwai lokacin da ya je yi addu'a akan wanda suke kwance a wannan makabartar. To malamai suka ce wannan addu'a da manzala ya je Allah ne ya umarce shi. To shin kana ganin cewa Allah zai umarci manzala ya je yi wannan addu'a a wannan makabartar in ba dan in yayi kuma Allah zai amsa masa ba? To akwai malamai da suka fitar da istinbadi karkashin wannan cewa a lokacin da manzala yi wannan addu'ar, duk wanda yake kwance a wannan makabartar
Allah ya gafarta masa. Ka fahimta ko? To amma duk da haka su wayancan da suka faɗi hakan su ma suna ganin cewa wayanda suke a lokacin da manzon Allah ya addu'a daga bayan kuma ana iya binne wanda kuma shi bai cancanci wannan gafarar da manzon Allah ya roƙa wa wayancan din ba, in ma an tafi akan cewa wancan din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umartarsa Allah ya je. Ka fahimta ko? Da haka wannan shine makabartar Baqi'a din ne ake magana. Shi kuma garin Makka da Madina dama garuruwa ne wanda yake ayoyin Qur'ani da hadisi ce suke dama da bayani akan falalar garin. Ka fahimta ko? Yawwa, da yake magana akan falalar garin. Yawwa, shine. Ma ana iya samun wani wanda yake bai da imani ma ya je ya mutu a can. Imanin mutum shine abin da zai sa ya samu tsira ko kuma akasin haka. Ka gane ko? Kwarai da gaske. Shi ne falalar makabartar kenan ko? To shi ne wannan ne yasa wasu suke ganin har yanzu makabartar tana da wannan falalar. Ka gane ko? Amma kamar yadda na gaya maka din, kauli raji shine wancan falalar da manzo Allah ya roƙa din, in ma Allah ya gafarta duk wanda yake wannan makabartar, shine za ta iya takaita ne akan waɗanda manzo Allah suke kwance a lokacin da manzo Allah ya wannan addu'a. Ka gane ko? Amma a baya da wannan lokaci kowa ya san ana iya samun wanda yake wala Allah munafiki ne ma ya mutu a can, kuma za a binne shi a can din, ba za a ce a mai da shi kasar su ba. Ka gane ko? Da haka imanin shi ne wanda zai cece shi kuma yanzu wannan. Ka gane ko? Shi yasa za ga wani zai ce kawai in ya mutu a kai shi can din. Ni gaskiya ban san wani asari ba in ba wannan din ba. Ka gane ko? Ban san wani asari ba in ba wannan din ba, misali kenan. Allahu a'lam. To subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.